ban taɓa nuna muku yadda muke gyaran AC ba, bari na nuna muku yau. A ga wannan motan kun ga compression ta, wannan kuma condenser. Expansion valve ɗinta yana can gurin. Yanzu kun ga wannan galan ɗin, wannan chemical ne wanda aka yi wanke pipe, sauran pipe ɗin da abubuwan da ba a canza ba nan dangane da AC nan duka sai da aka zuba wannan abun a ciki. Wannan chemical ɗin aka zuba shi, duk wani datti da yake cikin wurin nan komi kankantan shi sai ya fito da shi. Ƙarfi ne da shi, a yanda yake ma sai an ƙara mashi da ruwa, an zuba ruwa saboda idan aka zuba shi haka kawai yana ma iya cinye aluminium ɗin. So kun ga yadda muke gyaran AC. Ga expansion valve. So aka wanke su tsaf, bacci an gama wankewa kuma muka haɗa. Kun gani ga sabon compressor nan, condenser an riga an ɗora, mun gama haɗawa. Ga mashin ɗin mu can mun sa mun yi test, mun tabbatar da cewa babu leaking a ciki. Ga wannan ita ma za mu mata aikin AC. Kun gan shi nan, yanzu kuna gani ga shi nan ana gwadawa, an sa mata iska, an ba da lokaci a gani. Idan yana leaking za a ga yana sauka yana sauka yana sauka, idan bai leaking kuma zai tsaya daidai inda yake. Yadda muke gwada iskan AC kenan ko yana leaking. Ita ma wannan yanzu ana testing nata ne. So wannan shi ne, yanzu mun gama gwada wannan lafiya lau, saura a sa mata gas. Shi ma akwai mashin ɗin da ake sa gas daban. Wannan shi ne mashin ɗin da ake saka gas bayan an gama gyara kenan, bayan an gama sa sabon compressor za a zo a jona nan a kunna a bashi aikin shi, saka sabon mai, saka menene duka da wannan. So wannan shi ne, Allah ya sa mu dace.